Assalamu alaikum. Ganin new update na shareit light da muka samu shine za mu yi muku bayani akan sa da yanda ake da yanda za a samu ayi shi grab ne opportunity ne lokaci kada yake bukata kaman irin diga 12 yanzu dai lokaci ya fara to daga wannan 12 din 18 12 za a fara yin wannan abu abinda za ka yi shine za ka zo ka hau kan shareit light naka idan ka hau kansa for example yanzu gashi ne ya bude maka to sun fara fada opportunity yanda za ka yi amfani da shi ka samu kuɗi za ka samu katin 150 duk yanda ka sa za su baka wasu code ne ka yi amfani da su ka samu for example gashi ne yanzu idan ya bude maka nan wajen haka cikin abun haka kun ga wannan Christmas wannan cabinet din code yaushe suna ƙara kawo update suna ta ƙara kawo update abunda za ka yi shine ka dinga bibiyan su a Telegram nasu ko kuma a Facebook wannan yanar gizon su ta shafin su na Facebook in kana bibiyan su za ka dinga ganin duk abun da ke faruwa kamar yanzu yau idan ka ce muku za su ba da code guda 6 wanda za ka zo ka saka daga ka saka sai su baka kyauta to ba kai kadai bane mutane ne dubbai wanda suke daukan wannan code din kowane lokaci ana sakewa daga gobe za su fara shi for example ya za a yi kai amfani da shi ya za a yi kuma ka sa code din ya za a yi ka samu code din idan kuka lura anan wajen an yi update saman nan wajen garin get a code din nan wannan wajen an yi shi to yanzu aka saka shi to sai ku zo ku click in kansa idan kun click in kansa zai bude muku bari ya bude gashi ne yana bude yanzu gashi ne ya bude to yana budewa abinda za ka yi shine za ka kalle shi idan ka yi join nasu da Telegram naka in ka yi join nasu to in baka yi join nasu da shi ba to sai ka je ka yi joining kamar a nan wajen kamar yadda kuka lura kodayaushe suna ta ƙara buɗe opportunity kuma sai ku duba ku kalla mene suka saka mene za su yi duk komai a nan wajen za ku kalla yadda ake yi da yadda ake getting code ɗin da komai idan har dai baka shiga cikin Telegram nasu ba sai ka zo ka shiga join our Telegram idan kana so claiming more get code idan ana so idan kuma ka samu code din for example ka samu wani ya baka to in ma baka wani yana saka shi magana a kare wannan ya riga da wuce sai dai ka sake samu wani abun nan da aka yi shine zaka zo kai join nasu zubare mu join nasu a Telegram duk da ma ni na riga da nayi ina cikin sa for example gashi nan anan wajen for example yanzu ya kai mu yanzu kamar yanda kuke kallo gashi nan yanda suke a cikin wajen to in ka zo ka wannan wajen za ka kalla suna sake code din gashi nan suna ta bayani dear all welcome to one S Light Telegram group you can refer to the pin for the latest campaign or you can also find it on a Facebook to yanzu wannan suke magana kun gani code din da za su sake tomorrow 18 December 2022 kun gani kenan yanzu akan cewa za su sake pin din kun gani yanzu suna sake fitness za su ta sake suna sake to duk wanda aka sake daga zaran ka hau ka samu ko sai kai sauri ka je ka hau kai kamar yanzu yanda kuke gani yanzu 12 ta yi duk suna ta sassakewa ana ta sassakewa kun gani duk bayan 30 second ana ta sassakewa example gashi nan a sama nan ana sakewa kun gani wannan code din ne sai su hawa surme ne to haka ne za su dinga ta sakewa ku cigaba da kasancewa da YouTube channel namu mai albarka idan ka shiga ka saka sai ka fita sai ka yi back for example yanzu bari mu shiga ciki mu kofi wani bari mu kofi guda ɗaya wanda ake yawan sakawa for example to bari mu koma sama gashi ne bari mu dauke shi gashi nan update 27616 Nigeria to abun da za a yi shi ne bari mu gani na ga wani ya shigo ko shi ne ya shigo a to ba shi ba ne wannan ma ba shi ba ne to in za abuna kai sai ka fita idan ka fita sai ka kara yin back zai kai ka kai sai ka kara yin back to gashi nan wajen ya kai mu sai mu zo mu saka idan har dai wani bai saka ba to sai in saka ni idan kuma wani ya riga da ya saka to ni kan fa abu ya wuce ni for example gashi nan bari mu saka code din 27616
is kaman OTP aka yake to bari mu danna su miji invalid code please tsara ake kun an riga da an saka to zaka je ka ringa time ne kana duba kana kallon yin da abun yake sai ka kasance da YouTube channel namu mai albarka.